Idan kana son sanin hanyar da za ka ƙirƙiri website da AI wadda za ka iya sayarwa domin samun kuɗi, ko kuma kana da wata idea da kake so ta zo a live kai creating na website wanda ya shafi wannan kamar SaaS tools wanda za a yi amfani da su online, ka biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Ɗaruruwan bidiyoyi akan YouTube suna nuna yadda za ka ƙirƙiri website easily cikin sauƙi da AI wanda ko da baka da ilimi akan abin da ya shafi programming, coding, za ka iya ƙirƙirar website da AI. Amma ina tabbata maka akwai abubuwan da ya kamata ka sani, ba haka kaɗai abin yake tafiya ba. Matuƙar kana buƙatar ka ƙirƙiri website wadda take da wani amfani, functionalities kamar irin tools da za su yi wani abu, to akwai abin da ya kamata a ce ka sani. Ba haka kawai AI zai ƙirƙirar maka abin da kake so ba. Kamar haka bari mu yi preview na wannan website da na ƙirƙira wadda ita ce AI Tools Hub. Wannan website ina da idea ne akan website wadda za ta taimaka wa mutane kamar da yanzu AI ya kasance ya yi yawa akan internet. Idan kana so ka yi wani abu, misali kana so ka ƙirƙiri hoto ko wani abu akan da AI, so sai ka rasa wani AI zai maka wannan aiki ɗin, saboda ga su nan da yawa. Sai ka yi ta trying, ka yi ta jarrabawa, sannan za ka samu cewa wannan AI ɗin shine zai yi min aikin da nake so, ko wannan ya fi sauƙi ko wani. So amfanin wannan tools ɗin da na ƙirƙira shine ka je kai masa bayanin me kake so ka yi, shi kuma maimakon lokutan da za ka ɓata akan internet kana searching na ainihin tools ɗin da za ka yi amfani da shi, ko ka jarraba wannan, a'a, wannan ainihin AI assistant da na ƙirƙira shine zai taimaka maka, sai ya kawo maka ainihin tools ɗin da yayi daidai da wannan bayanan da ka bashi, sannan ta hanyar reviews, ma'ana feedback da mutane suka bayar akan amfani da suka yi wannan application, to sai amfani da wannan yayi analyzing cikin 'yan sakanni ya baka AI ɗin da zai maka wannan aikin ba tare da ka ɓata lokacin ka ba. So kai tsaye bari in je in nuna muku yadda wannan tools ɗin yake, domin ku ga yadda yake kamin in ɗan ci gaba akan yadda kai ma za ka ƙirƙiri wannan irin AI tools ɗin. So kamar da kuke gani, wannan shine home page na wannan website, wanda idan kuka duba za ku ga akwai functionalities ko features da dama. Misali za ku ga akwai quick categories, akwai tools of the day, wanda ta nan za ka iya promoting na tools ɗin wani kamfani idan a ce website ɗinka ya girma. Akwai trending tools wanda users za su ga tools da suke trending akan internet. Sannan idan ka duba akan shafi na tools kuma, nan za ka ga dukkanin available tools da suke kan ainihin wannan website ɗin, wanda kowanne za ka iya dubawa. Sannan za ka ga ainihin sunan shi ga kuma categories na a sama daban-daban. Misali kana buƙatar na ɓangaren coding ko design, to ba sai ka ɓata lokaci ba, kana dannawa za ta yi filtering ta baka tools ɗin da ya shafi wannan. Shi kuma AI assistant shine ta inda za ka yi ma AI ɗin bayanin me kake so ka yi. So a yanzu idan na yi mishi bayani, misali ina son image generator, so kai tsaye zai yi thinking. Bayan ya yi thinking, zai dudduba, ya yi analyzing na tools ɗin da suke akan wannan website. So wanda bayan ya yi analyzing, shine zai ainihin kawo waɗannan tools ɗin da kuke gani wanda suka shafi ɓangaren design, waɗanda zan iya zaɓar duk wanda nake so. Wanda wannan za a iya improving ɗin shi nan gaba, zan iya integrating na wani API wanda zai taimaka ya yi deep thinking, ma'ana ya yi tunani mai zurfi, wanda zai iya tunani ma akan internet gaba ɗaya. Ya yi tunani akan internet, ya yi analyzing na tool ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi cikin 'yan sakanni ya baka. Kaga ya yi saving na time ɗin da za ka ɓata, kuma wannan matsalar ana fama da ita yanzu haka. To yanzu misali a ce na zaɓi wannan tools ɗin, zan iya taɓa shi, wanda kai za ku ga ya buɗe, zan ga tools, zai kai ni wannan page wanda single page ne, wanda kowane tools idan ka taɓa shi zai zo a nan. Za ka ga akwai wurin saving da za ka iya saving ɗin shi akan profile naka, wanda nan gaba ba sai ka sake neman shi ba, za ka iya zuwa idan kana so ka yi amfani da shi kai tsaye daga shi. Idan ka duba nan za ka ga bayanai ne akan shi da kuma tutorial akan yadda za ka yi amfani da shi. Sannan ƙasa za ka ga reviews, wanda review kai tsaye za ka iya yin leaving na review akan wannan. Misali idan kana so ka yi review, yanzu za ka zo ka rubuta review ɗin da kake so, star nawa kake so ka bashi. Misali kai karan kanka da kai amfani da shi, idan ya maka daidai abin da kake so, saboda wannan review ɗin ya taimaka ma wani ya yi amfani da shi idan yana da buƙata. So kai tsaye misali za ka iya rubuta review naka, duk abin da kake so, sai ka yi submit review. Shikenan kana yin submitting na review, za ka ga ya yi publishing successfully, ya je. So kai tsaye yadda za ka yi ainihin amfani da shi kenan. Idan ka duba ga review ɗinmu nan ƙasa.
So idan muka koma kuma ta ɓangaren dashboard, za ku ga cewa wannan shine dashboard ɗin mutum, wanda idan muka duba akwai daily credit da mutum yake samu idan yayi daily sign in. Sannan idan muka duba mutum kamar yadda na yi daily sign in, za ku ga su nan credit ɗina sun ƙaru. Sannan akwai upgrade, ma'ana za ka iya upgrading zuwa pro level, wanda shi pre level yana da wasu limitation. Misali kenan, kun ga yana matsayin kamar kamfani wanda za a iya subscription mutum ya upgrading zuwa pro plan. Idan muka duba ga shi nan daga free sai pro, wanda za ka iya monthly ko kuma annual subscription. So kowane ana iya yi ta wannan feature ɗin, wanda za a yi integrating na Stripe payment ta hanyar payment ka yi receiving na ainihin kuɗinka. Sannan idan ka duba ga ainihin registration page ko kuma login page, idan ka duba ga wurin creating na account, wanda mutum zai saka sunan shi, email address, sannan sai password. Idan kuma kana da account sai kai sign in. Misali ina da account, kawai zan je in yi sign in a cikin website ɗin. Sai idan ka duba gani akan dashboard. Bayan haka akwai abubuwa features da dama. Misali akwai referral program, za ka iya copy na link ɗinka domin yin referral. Sannan idan ka duba, wannan shine ainihin inda nake ƙirƙirar wannan website ɗin, wanda zan ajiye muku link ɗin da kuma za ku je ku fara gwada shi, wato bolt.new. So ina amfani da shi kuma ina jin daɗin amfani da shi, don haka za ku iya zuwa ku yi amfani da shi, amma dai ya fi amfani da kyau akan kwamfuta. Sai dai ko ga waya za ka iya jarraba shi, sai dai wurin preview ne na website ɗin yake da wahala da nauyin buɗewa akan waya kafin ya buɗe. So idan ka duba ga shi nan yana thinking, sannan yana building. So shi ne nake amfani da shi domin creating na website. So kamar da kuke gani, akwai wani akwati a ƙasa, ta nan ne za ka rubuta mishi me kake so. Idan ka rubuta ka tura, shi kuma zai yi thinking sai ya rubuta maka. So idan ka lura, kun ga kenan sanin wani ɗan ƙaramin ilimi akan abin da shafi coding yana da amfani, domin ya kamata ka san da wanne ainihin language kake so ya ƙirƙira maka website. A'a Python ne, a'a JavaScript ne, a'a plain HTML website kawai kake so, a'a React framework kake so maka amfani da shi, a'a PHP kake so. So kaga dole kana da buƙata a ce kana da wani knowledge akan abin da shafi wannan. Sannan akwai lokacin da AI zai samu matsala wani waje kuma ya kasa fixing ɗinta, wala Allah saboda bai fahimci bayananka ko kuma ya kasa gano inda matsalar take. So a wannan lokacin akwai buƙatar kai amfani da iliminka domin bincikawa ka gyara wannan matsalar manually, ko kuma kai amfani da wani method domin gyara ta. So bayan haka, idan ka duba website ɗin tana da admin dashboard, wanda wannan shine admin dashboard. Idan ka duba akwai dashboard inda za ka ga analytics na sauran duk dai abubuwan da suka shafi website, users da komai dai za ka gan shi admin dashboard. Sannan akwai inda za ka iya ganin available tools, ma'ana tools da suke kan website naka, kuma za ka iya yin activation ɗinsu. Misali idan muka zo muka danna akan page na tools, za ku ga tools na available. Za ka iya deleting na tools, za ka iya editing ɗin shi, za ka iya deactivating ɗin shi. Sannan akwai inda za ka iya creating a new page akan wannan website, ka saka wani page kuma ya je live akan website ɗin. So duka za ka ga akwai su ga sunan wurare daban-daban. Za ka danna akan create new page, za ka iya creating na page, kuma za ka iya kai pasting HTML, wanda shi ma zai yi amfani kai tsaye zuwa ga ainihin wannan page da za ka ƙirƙira. Sannan idan ka duba a ƙasa, misali anan za ka iya zuwa ka zaɓi users, ma'ana za ka iya ganin all users, dukkanin mutanen da suka register da wannan website suna amfani da ita, duka za ka gan su a nan. Sa'annan iya searching na waɗannan users ɗin, ma'ana za ka iya zuwa ka yi searching ɗin wani da kake so. Ƙila za ka iya, kana so ka yi suspending ɗin wannan user ɗin, ƙila ya taka wani policy ko wani wannan, duka za ka iya ta ainihin wannan waje ɗin. Za ka iya suspending ɗin user, za ka iya kuma duk dai abin da ya kamata, kuma za ka iya adding na credit balance akan balance ɗin shi. So akwai functionalities da dama da za ka iya yi da ainihin wannan admin dashboard ɗin. So idan ka duba ta ɓangaren wannan kenan, za ka iya duba plan ɗin shi, kuma free plan yake ko pro plan. Za ka iya searching na users based on plan ɗinsu, so za ka iya yin wannan aikin. Sannan idan ka yo ƙasa, za ka ga cewa akwai reviews, wanda reviews shine reviews akan dukkanin tools ɗin da suke wannan website. Me mutane suke cewa game da waɗannan tools ɗin, za ka iya gani wanda yake da
ya kamata a cire za ka iya cirewa. So duka za ka iya wannan modifying ɗinsu ta nan. Sannan akwai analytics, wanda analytics shine za ka ga dukkanin me yake gudana akan website ɗin, mutane nawa suka register, daga wani ɓangare, tools nawa aka fi interacting, duka za ka gan su a nan ta ɓangaren admin dashboard kenan. Sannan yau ka duba akwai setting, wanda system setting za ka iya setting na system idan mutum ya register credit inda zai samu da sauransu. Kuma ku manta na ce akwai referral program, ma'ana akwai referral link wanda idan mutum ya yi amfani da link ɗin ka register kuma za a gan shi a ƙarƙashin ka, kuma za a baka credit. Wato wannan full system ne, full company ne na gina da wannan ainihin AI ɗin. Kuma abin burgewa website ɗin mobile responsive ce, ma'ana a dukkanin all devices ko Android kake da shi, website ɗin idan ka shiga za ka ga normal yadda kowane website yake aiki akan waya tana yin aiki wannan. So ya za ka ƙirƙiri naka? Abin da za ka yi shine ka je link ɗin da na ajiye a description na wannan bidiyon na bolt.new, ko ka je a internet ka yi searching ɗin shi sai ka shiga. Zai kawo ka nan za a ce kai creating na account, amma idan ka yi amfani da link ɗin da na ajiye za su baka ƙarin free token da za ka yi amfani da su domin ƙirƙira. Domin suna ba da wasu token ne a dukkanin wata, suna baka 1 million free token da za ka yi amfani da shi. So za ka danna akan create account, wanda zai kawo ka nan, za ka iya yin continue with Google, ko ka zo ka saka email address da kake so ka yi amfani da shi domin yin ƙirƙira. So kai tsaye za ka saka username, sai ka create na password. Bayan ka kammala sai ka danna akan create account. A wajen username ka tabbata ka yi amfani da small letter, kada ka yi amfani da capital letter ko ɗaya. So bayan ka kammala sai ka danna akan verify you are human being, wato kai verify na captcha. So bayan ka danna verify captcha za ka ɗan jira shi ya yi verifying, misali kamar haka. Za ka ga yana verifying. Bayan ka kammala verifying sai ka danna akan sign off button. So daga nan za su tura maka link da za ka verify na email ɗinka, sai ka danna shi, wanda kai tsaye zai nuna maka cewa ka yi verifying na account naka, wanda kai tsaye yanzu za ka wuce a dashboard domin fara creating na ainihin application ko website, duk abin da kake so kai creating. So sai ka danna zuwa dashboard. Bayan kawo ka dashboard, misali ka danna go to dashboard, zai kawo ka nan. Idan ka duba za ka ga box na wanda za ka rubuta abin da kake so ya fara maka. Misali zan iya zuwa in yi amfani da wannan prompt ɗin. Idan ka duba na ce creating na professional portfolio website for graphic design with cool effect. So kai tsaye wannan simple kenan, wanda domin mu jarraba shi za ka iya dannawa. So kamar yadda na faɗa shi ne yana ɗan loading sosai, za ka danna akan build now. Bayan ka danna zai fara generating. So kamar yadda na faɗa akan waya yana loading sosai, sannan loading na preview na website ɗin idan ya ƙirƙira yakan ɗan yi nauyi sosai akan wayar hannu. So da za ka yi amfani da kwamfuta da zai fi. So bayan ka danna akan build now zai kawo maka wannan questionnaire ɗin, ma'ana 'yan tambayoyi ne kaɗan. Za ka yi ansa su, kuma za ka iya tsallake su gaba ɗaya ka ci gaba da building naka. So zan iya ci gaba ne in ansa su kai tsaye. So bayan ka ansa tambayoyi kai tsaye zai nuna maka cewa reward ɗin na token ɗin da sun ce za su baka, sun ɗora maka su, wanda za ka yi amfani da su. Dama suna ba da free token a monthly for free, waɗanda za ka ci gaba da amfani da su domin building. Amma idan token naka sun ƙare, dole sai ka jira zuwa wani wata, ko kuma ka yi upgrading domin ka ci gaba da amfani da shi. So idan ka duba gashi nan yana creating, sai ka ɗan jira ka ba shi lokaci kaɗan. So idan ka duba gashi nan kai tsaye yana ainihin summarizing na abubuwan da ya creating ga su nan, kuma yana ci gaba. So sai ka jira. Bayan ya kammala za ka buɗe preview, wanda zan nuna muku yadda za ka buɗe. So abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan three dot na sama na browser ka. Kana taɓa su zai buɗe maka tab kamar haka, sai ka mayar da browser ka desktop site. So idan ka duba ga preview nan ya bayyana, amma za ka iya ganin saboda nauyin da yake da shi ya sake ɓacewa. So bayan ta yi loading sai ka ɗan jira shi kamar haka. So za ka ga gefen da ake ganin preview gashi nan yana loading. So sai ka jira in ya kammala loading. So bayan ya kammala loading za ka ga ya yi loading na preview a nan. So kasancewar da waya nake amfani zai jima sosai. So ga inda dai za ka ga preview ɗin nan. Sa'annan za ku iya try da link da ke description na wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya samu liking da yawa, so zan muku bidiyo step by step yadda za ka ƙirƙira website da abubuwan da ya kamata ka sani, da kuma hanyoyin da za ka bi domin monetizing na channel ɗinka, ko kuma ka sayar da ita domin samun kuɗi. Assalamu alaikum.